ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar gallawa tashar mu ta Dan Bashir ITV. Mana, na wutan waka. DJ Sauti ya tafi. Da gaskiya hakan ne yasa ba zan bar ki ba masoyiyata ba. Ko da makiya za su ce za su raba mu da ke, ba zan bar su ba domin ni ne naki har abada. Rukayya ke ce a zuciyata da za ya zo ya ce za ya raba mu da ke. Rukayya ke ce a zuciyata, na baki zuciya kyauta yan mata. Kin ji yar baba gani gare ki na mi koko, ki karɓa ki bani soyayyar ki domin na kurma. Babu wanda za ya zo ya ce za ya raba mu da ke. Kallon ki nake yi sai in ji zuciyata ta ruɗe, da akan san ki ne sai in rasa ma ina nake. Rukayya ki ce tawa ni ne naki, sarauniya ni faɗan sarki nake. Mana gani gare ki mai saraɗan auta na mawaka, ya zo gare ki ki karɓi dogon baransa. Rukayya ki tiya zuciyata, na ɗau alkawari babu wanda za ya raba mu da ki ce ta wani ne na kiɗan auta na mawaka.